Oyoyo Baba Bola Ahmad Tinubu, sai ka yi 4+4 kana mulki, sai ka yi 8 kana mulki, ja-gaba ya karɓi ƙasar Najeriya, masu fushi su yi ta fushi. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, inda a yanzu ya waƙe shugaban ƙasar Najeriya wato Asuwaju Bola Ahmad Tinubu. A cikin wannan waƙa an ji Dauda Kahutu Rarara yana cewa ja-gaba ya karɓi ƙasa, haka zalika an ji yana cewa Oyoyo shugaba sai ka yi 4+4 kana mulki, wanda wannan abu ya yi matuƙar baƙantawa Atiku rai. A ƙarshen batu dai, jarumi Atiku ya fashe da kukan baƙin ciki saboda ya ji wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Bola Ahmad Tinubu. A cikin wannan waƙa kuwa an ji Dauda Kahutu Rarara yana cewa Bola Ahmad Tinubu sai ka yi nasara a kotu, shi ko Atiku sai dai ya fashe da kuka, wanda hakan ya yi matuƙar fusata 'yan jam'iyyar PDP. Inda a yanzu dai 'yan jam'iyyar PDP suka fara neman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ruwa ijallo saboda ya faɗi wannan kalma. Sai dai kuma kotu ta ce duk inda suka daki Dauda Kahutu Rarara to fa sai ta ba wa Bola Ahmad Tinubu nasara, wanda ma a yanzu za mu iya cewa har yanzu Bola Ahmad Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya, saboda Atiku bai nemo takardun karatunsa ba. Tabbas Dauda Kahutu Rarara ya cika butulu saboda a kwanakin baya ya yi wa ɗan takarar jam'iyyar NNPP sabuwar waƙa wato kundin Rabiu Musa Kwankwaso, mai taken Kwankwaso ya ci shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya je ya yi bacci. Inda a yanzu kuma ya yi ƙarewa Bola Ahmad Tinubu sabuwar waƙa mai taken Oyoyo Baba Bola Ahmad Tinubu, sai ka yi 8 kana mulki 4+4 sai Bola Ahmad Tinubu. Wannan waƙa gaskiya ta yi matuƙar burge mutane kuma ta yi daɗi sosai, wanda a yanzu jama'a da dama suka yi akan wannan sabuwar waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya saka. Wasu suke cewa to shin me yasa yake yi wa waɗannan shugabanni sabuwar waƙa, saboda a kwanakin baya ma an ji ya yi wa Janar Abdurrahman Tiyani waƙa mai irin wannan take. Jama'a da dama dai sun fara tambayar Dauda Kahutu Rarara saboda me yasa baya yi wa wasu shugabannin sabuwar waƙa sai irin su. Dauda Kahutu Rarara dai a wata hira da aka yi da shi a gidan BBC Hausa ya bayyana duniya cewa dalilin da yasa yi wa Janar Tiyani sabuwar waƙa shine daman da akwai tsama da su tsakanin shi da Muhammad Bazoum, wanda kuma wannan dalilin ne yasa ya yi wa sojoji sabuwar waƙa bayan sojoji sun yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Bola Ahmad Tinubu kuma ya ce dalilin da yasa yake masa waƙa daman shi tun da ɗan jam'iyyar APC ne, kuma tun APC ba ta yi suna ba Dauda Kahutu Rarara yake cikin ta har yanzu ma da ta yi suna. Wannan dalili da ya faɗa ya sa an ba shi kyautar manya-manyan kuɗaɗe da kuma zabga-zabgan gida a jihar Kano har ma da dalliliyar mota, inda Bola Ahmad Tinubu ya ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sabuwar mota da kuma kuɗi sama da naira miliyan 100, inda a yanzu Janar Tiyani shi kuma ya ba Dauda Kahutu Rarara biliyan 5 haɗe da dalliliyar mota da kuma ƙatoton gida a jihar Kano domin ya shiga da rayuwarsa a ciki. Tabbas Dauda Kahutu Rarara ya yi wa waɗannan shugabannin sabuwar waƙa mai matuƙar daɗi, inda a jiya ya yi wannan waƙa da misalin ƙarfe 8:30 na dare ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya wannan waƙa. Masu sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ana muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.